kana so ka iya web development amma kuma baka san da zaka fara ba, wannan bidiyo ta kace dan haka bi mu har zuwa ƙarshe. Mafi yawancin mutanen da kuke gani suna haɗa website da kuma applications ba a makaranta sai koyi shi ba. Sannan ko ba sai ka iya turanci ko kuma kana da wasu qualifications zaka iya zama software developer ba. Wato shi web development ya kasu kashi biyu. Akwai front end akwai kuma back end. Shi front end shine duk wani abu wanda user zai iya gani ya taba ko kuma ma ya interacting da shi. Shi kuma back end shine abin da user ba zai gan shi ba. Wato ko shi yana cin daga baya yana ayyukan shi. Kamar idan ka taba amfani da website din sai da data, lokacin da ka saka number da za a tura ma data da kin get din, kai clicking akan button din, to wannan bayanan ana tura su ne ga back end. Ka gama aikin ka akan abin da zaka iya gani kenan. Shi kuma back end shine wanda ba zaka iya gani ba, wato shine zai kuma mi zai tura maka wannan datan. Basic language wanda muke amfani da su a wajen front end kenan sun hada da HTML, CSS, JavaScript da kuma wasu game frameworks. Wato shi HTML shine structure na website, kamar irin button text da zaka iya gani a bisa website, wannan aiki ne na HTML. Sai kuma CSS shi styling ne, kamar irin color background. Sai kuma JavaScript shine zai updating website da kuma wani interaction na website, wannan da aikin JavaScript ne. Domin haka ku biyo mu a shiri na gaba domin samun ƙarin bayani da kuma sanin inda zaka je karanci web development.